aw saddaqa man idda'aha fa huwa kafirun li'annahu mukaththibun lil kitabi was sunnah wa ijma'il muslimin. Abu na uku malam yace wa nu'minu, muna yarda da kuma tabbatarwa a zukatanmu mu musulmai masu yin addini bisa karantawar Qur'ani da ingantattun hadisai kuma akan fahimtar magabata na gari bi annahu la nabiyya ba'da Muhammadin rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, cewa ba wani annabi bayan mashayabo ma'aikin Allah, tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi. Mu muna yarda da wannan. Sai mala ce wa manidda annubuwata ba'da, duk wanda yayi ikirarin yayi iddi'a'in annabta bayan bayyana annabi sallallahu alaihi wasallam, aw saddaqa manidda'aha, ko kuma duk wanda ya gazgata wanda yayi ikirarin yayi iddi'a'in cewa shi annabi ne bayan bayyanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa huwa kafirun, malai ce wannan kafiri ne. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Don me Allah jikan malam yace li annahu mukaththibun lil kitabi was sunnati wa ijma'il muslimin, domin shi mai irin wannan ikirarin mai ƙaryata Qur'ani ne, yana ƙaryata Al-Qur'ani da kuma ingantacciyar sunna ta ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam da abinda malaman musulunci kansu ya haɗu akan shi shine wa ijma'il muslimina, da haɗuwar kan malaman musulunci. To wannan shi yasa aka ce wanda duk ya riya haka ko ya yarda da hakan shi ma ya kafirta. Don me? Mai ƙaryata Qur'ani ne da sunna da kuma haɗuwar kan malamai. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Kaga Qur'ani kan Allah madaukakin sarki ya faɗa a wurare mabambantan juna, haka ma a sunna manzonsa tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi ya faɗa a mabambantan wurare na cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to shine annabi, shine manzo na ƙarshe, shine annabi na ƙarshe kuma shine manzo na ƙarshe. Don haka babu wani annabi kuma ba wani manzo wanda zai sake biyowa baya na manzon Allah bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma a ɗauke shi cewa annabin ne ko manzo ne da gaske. Wanda duk yayi wannan to babu wani makarecin da ya fi shi ƙarya, sai wanda kuma ya ikirarin cewa shi Allah ne, shi ɗaya fi shi ƙarya. Allah madaukakin sarki ya tsare. A Qur'ani madaukakin sarki ya faɗa, ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin. Allah ya faɗa, ya ce mashayabo sallallahu alaihi wasallam ba baban ɗaya bane daga cikin mazajenku. Mun taba biyowa ta kan wannan ayar kuma mun yi fashin bakinta. Sai Allah ce walakin rasulallah, sai dai shi dan aikin Allah ne, wa khataman nabiyyin, kuma cikamakin annabawa ne. Ma'ana annabi ne na ƙarshe. Kaga da an ce annabi ne na ƙarshe ba magana a samu wani annabi balle wani manzo yayi ne ya samu, domin sai mutum ya taka mataki ko matsayi na annabta sannan manzanci ya samu. Ko wani manzo annabi ne amma ba ko wani annabi ne manzo ba. To Allah madaukakin sarki kaga yayi wannan kashe din a suratul ahzab. To haka nan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya tabbatar da wannan a ingantacciyar sunnansa. Imamul Bukhari da Muslimu
sun ruwaito hadisi ingantacce annabi tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi yake cewa mathali wa mathalul anbiya min qabli ka mathali rajulin bana baitan fa ahsanahu wa jammalahu illa mawdi'a labanatin wahida annabi yace abinda an misali na da misalin sauran annabawa da sun ka gabace ni yace to kamar misalin mutumin da ya gina gida ne kuma ya kyautata gidan ya kyautata ginarsa kuma ya kawata gidan da kayayyakin da ake bukatar a kawata shi illa mawdi'a labnatin wahida in banda bagire wurin bulo guda ya bari ba sa bulo ba kaga gida ya samu kusuwa ta baya da kadi ba za ka ga cikin gidan yace faja'alan nasu yatufuna bihi wa ya'jabuna lahu sai mutane sun karinka zagayar gidan suna ta shawa suna ganin shawa da mamakin wannan gidan wa yaquluna halla wudi'at hadhihi labna me yasa ba a sa bulo guda anan ba gashi an ba wata kusuwa duk an yi gini amma an ba kusuwa ba bulo me yasa ba a sa ba an kata da ginin gaba ɗaya yadda ya kamata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace fa ana labinatu wa ana khatamun nabiyyin yace to ni ne wannan bulo din guda kuma ni ne cikamakin annabawa don haka kaga ba wani annabi da zai yi ne zai biyo bayan shi wannan misali ne annabi ya buga misalin shi din da sauran manzanni haka yake Allah madaukin sarki ya aiko an yi kaza al'umma halittu ne bayi ne ya aiko musu manzanni an aiko manzanni da annaba zuwa ga al'ummominsu kaf saura al'umma guda da ta rage a aiko mata nata manzan da annabin saura annabin guda da manzon da ya rage a aiko shi ya zamo ya kare annabi ce to ni ne cikon ana aiko ni to shikenan an kare wannan ginin na cika shi gida ya tashi ya zama yadda ya kamata annabin na ƙarshe da manzon an turo shi kenan ni ne don haka la nabiyya wa ana khatamun nabiyyin ni ne cikamakin annabawa babu wani annabi kenan bayan shi to kaga wanda yace akwai wani annabi shi annabi ne bayan annabi ya karyata waccan ayar da ire-irenta da muka karanto su satuttuka da suka gabata da kuma wasu hadisan da muka karanto a wasu satuttukan to wannan ga ƙari wannan hadisi yana cikin hadisan da bamu karanto ba annabi ya ce to shine wannan Allah madaukakin sarki ya tsare mu kuma ya sauwaka hadisi na biyu shi ma har yau riwayar Imam Tirmidhi da Imam Ahmad dan Hanbal zan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innar risalata wan nubuwata qadin qata'at ce lalle manzanci da annabta sun yanke sun kare shi kenan babu yace fala rasula ba'adi wala nabiyya ba wani manzo bayana kuma ba wani annabi a bayana kaji wannan ko hadisi na uku shi ma haka riwaya imamu muslimu da imamu tirmidhi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa fuddiltu alal anbiya'i bi sittin an fifita ni akan sauran annabawa da abubuwa guda shidda yace utitu jawami al-kalam an bani dunkulallun maganganu zan yi magana gajera takaitatta dunkulalla amma abinda ta kumsa abinda take nusar da mutane akai abu ne mai yawa bayan wannan na biyu sai ya ce wa nusirtu birru'b kuma an taimake ni Allah ya taimakan da tsoro ya taimake ni da tsoro zuwa ga makiyana idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai yaki tsakani ne da kafirai
tun kamin ya je wajensu tazarar shi zai wajensu wata ɗaya to cikinsu zai ɗori ruwa gaba ɗaya kowansu jiki ne zai yi sanyi duk za su tsoraci duk hitowar da kake ganin mushrikai sun yi da manzan Allah hitowa ɗaya suke yi duka tsorace suke cikinsu ya ɗori ruwa don haka shi yasa da an haro gabza sai kaga sun juya kawai sun ruga da gudu abu na uku manzon Allah ya ce wa uhillat liyal ghanaim kuma an halatta min ganimomi sabanin sauran annabawa dukkanin annabawa da manzanni da aka yi ba wani wanda aka halitta ma ganima in sun yi yaƙi sun ka ƙare to ana tara ganima abinda aka dukiyoyi kuɗi da abin kuɗi na kafirai ana tarawa wuri guda sai wuta ta zo daga sama sai ta lashe ta ƙone wannan ganimar to shi ke nuna jihadi ya yi babu wata matsala da aka samu in akwai matsala kuma wuta ba za ta soko ba wannan annabin ko manzon zai gano akwai matsala amma manzon Allah da shi da mu al'umma shi sai aka halitta mishi ganima in aka rinjayi kafirai aka gwabza da su to da kuɗinsu da abin kuɗi da su da matansu da ɗayansu duka ganima ne ga musulmai da musulunci sai na nawa na hudu yace wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura an maida min ƙasa an sanya min ƙasa ta zama wurin sallah gare ni wa tahuran kuma ta zama abin tsalki garan ni da al'ummata don haka mu al'umma annabi duk inda sallah ta sami mutum ko da ba masallaci bane da ake khamsu salawat mai limami ratibi da ladani in musulmai suka yi sallah ta yi banda sauran al'ummomin da suka gabace kowa in lokacin sallah yayi sai ya zo masallaci inda ake da limami ratibi akwai ladani mai kula da kiran sallah da komai sai ya zo a yi sallah da shi baka sallah gida kai dai ba ka yi ofis ba ka yi shago ba ka yi gona sai ka zo masallaci ba ka yi a asibiti to amma mu a ba matsala tafiya ta same ku lokaci ya yi shi kenan sai a yi sallah gona kuke kuna noma kai da yaranka ko ɗiyanka shi kenan a yi kira sallah kawai ku jam'in ku amma aikatar ku akwai masallacin sallah lokaci ya hita ofis ɗaya ka je masallaci a yi jam'i da kai kasuwa kuna da masallaci na sallah shi kenan a je a yi sallah ka gani haka nan ma ƙasa sallah ta yi ba ka da abin alwala ruwan alwala ko ruwan wankan tsalki ko akwai su amma ba ka da lafiya ko kuma sun yi ma karanci in kai amfani da su to za a samu matsala za a samu salwantar rayuwa ko dukiya dabbobin da kake tare da su ko suke tare da kai ko kai ɗin ruwan da kake sha ne su kaɗai ne ko wasu yare da ke tare da kai ko wasu to shi kenan sai ka yi taimama sai ka yi sallah sai ki yi taimama ki yi sallah matsalar janaba ne haila ne nifasi ne sai mutum ya taimama ya yi sallah sadda duk ya samu ruwa sai ya yi wanka ya yi sallah sadda duk laluran nan da ke hana mai taɓa ruwa ta kau in shekara 10 za ka yi to in ta kau sai ka yi wankan tsarki ko ka ci gaba da Allah ka yi sallah mu ɗaya haka duk al'ummomin da sun ka gabata ba a taimama sai mu su ne abinda annabi ya ce an fifita shi da su akan sauran annaba duk annabawa da manzanni ba a san taimama ba a yi sai ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai mi yace wa ursiltu ilal khalqi kafa kuma an aiko ni zuwa ga halittu gaba ɗayansu ba wai larabawa ba kawai duk halittu kaji ko da mutane da aljannu mu ne ake mahisabi mu ne za a sa wuta ko a sa aljanna to gaba ɗaya mu ɗin manzan Allah ce an aiko shi zuwa gare mu yace wa khutima bi abin nan annabiyun yace kuma an cike annabawa da ni kenan babu wani annabi bayan ni bayan shi ba wani annabi bayan shi wannan muke nema cikin hadisi shi muke nema shi yasa malam ya kawo shi an cike annabta da shi ba wani annabi da zai biyo bayan shi to wanda yace shi annabi ne bayan manzon Allah kaji abin da malam yasa malam yace ya kafirta don me ya kareta Qur'ani ya kareta sunna ga sunnonin nan mun ji ayoyin mun ji su wasu sunnonin mun ji su gabanin wayannan wannan ne suka sauran mana ba mu faɗa ba
mutum ya ƙaryata wayannan kaga ƙaryata kuma maganar manzon Allah hadisin annabi ingantacce ƙaryata annabi ne, ƙaryata annabi kafirci ne, ƙaryata ayar Qur'ani ƙaryata Allah ne don magana shi ce, ƙaryata Allah kafirci ne. Allah maɗaukin sarki ya tsare. Wayannan suna daga cikin nasosan ka haɗa da sauran hadisan da muka karanta gabanin nan wanda muka kawo a wancan lokaci, ka haɗa da wayannan to abin zai fito. Su ne malam ke ishara zuwa gare su cewa an ƙaryata Allah da manzonsa. Su ma ayoyin badda wanda muka karanta yau to haɗa da sauran wayanda muka karanta satuttukan da suka gabata wanda suke tabbatar da manzancin annabi ga kowa kuma annabi ne na ƙarshe, to haɗa su. Wanda duk yayi inkarin wannan, yayi inkarin cewa annabi shine annabi na ƙarshe, shi annabi ne, ko ya ji a'a shi ba annabi bane amma dai wane annabi ne, shi ma ya kafirta. Ba ma wannan ba, shi in ma da yadda da wane annabi ne, shi ma ya kafirta saboda ƙaryata wa'annan. Na uku, ijma'in malaman musulunci. Duk wani malamin da a duniyar musulunci malami ne na musulunci da gaske, ba malamin da ya fanɗare ma wannan. Aqida ce ta ahlus sunna wal jama'a, ma'ana aqida ce ta musulmai nagari, musulmai originals waɗanda suke addini a karantawar Qur'ani da ingantattun hadisai kuma akan fahimtar magabata nagari. To kaf malaman musulunci kan su haɗa kan wannan. Duk wani littafi da ka sani na tauhidi da aqida to zaka ji ana maganar wannan. Ka koma duk da risala ta gida, ka je ka dibi babinta na farko, mun karanta nan wannan babi din, mun karanta muqaddima ta shi ibnu abi zaid al-qirawani ana. Ko ma mu risala dai kamin kai kwana buɗa ka gani, ka dibi babin farkon nan na tauhidi da aqida, ka je zuwa can karshe zaka ga irin wannan abin da malam ya faɗa cewa shine manzanci ne ya game kowa, dukkanin halittu, kuma shine annabin na ƙarshe, to zaka ga wannan aji cikin risala. To bale in kana da shuruhu nata sai ka diba ka ƙara ganin bayanin da aka yi. Allah madaukakin sarki ya tsare mu kuma ya shirye da mu ya mana kyakkyawan ƙarshe. Subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.